ake ciki ne wai ya aka yi ne kake ta nema na kai Allah wane ka samu ina ga ya ma kai ana wani magana kai Maganin nan wannan ai wuka ce ai nan bari in ga ya ma harkar kwace daba bari in ga ya ma ka bayar da bayar ba mata ba mu wallahi Allah ina ga ya ma wallahi da jiki na ya sanyi wallahi tallahi ya zai ya ce kwace aje da wuta wuka kitchen kai Allah can gara da Allah can ai yanzu kai kitchen da kake gani ita ce kutsawa ba wani lakani ko simi da kitchen bara Ah, baka barin ta kwana. Kai gara nan yau ta kunya sun. Kaga mutsiyacin mutun daga waza zai ta mana da hankali in ba na tsorata ba Allah ya ci nan wallahi ba ta roba bace ta gaske ci ni na tsorata kai daga wasa ai ba daidai bane haka ni ma sai na ga maka sunan wani ka duk ya kwata mana komai wallahi dallai ni da zuma a gudu da yasa na gudu wallahi dan dare kwaya dai ne mashidin kwansa shidin wofi kai bari in ga ma komai daga gani ko na bari wallahi Allah wani maganar banza maganar wofi ana wani maganar